warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da zuwa shafin Fikira Tech and Crypto. Wannan channel mai albarka tana sanar da ku cewa idan yau shine wannan karo naka na farko da ka shiga wannan tasha ko kuma dama baka yi subscribe ba, ka daure ka yi mana subscribe sannan ka dana alamar ƙararrawa ka zabi all. Ta haka ne za ka rika samun muhimman dukkan videos da muke ɗorawa a duk lokacin da muka ɗora su. To ba za mu ɓata lokaci ba, kawai za mu shiga mu fara wannan darasi wanda za mu nuna maka yadda za ka sami sama da naira 500 ko kuma naira 500 a kullum a application ɗinka na ShareiT. Farko za mu shiga Play Store mu ɗauko wani application wanda da shi za mu rika amfani a cikin wannan tsari. Idan ka shiga Play Store ɗinka za ka shiga searching, sai ka shiga ka rubuta click gashi click assist gashi za mu danna, za mu yi searching ɗin shi. sai gashi ba mu da network mai ƙarfi. To gashi ya bude, to za ka duba sai ka ɗauko wannan app ɗin, sai ka ɗauko shi click assist wannan kenan, sai ka ɗauko shi na saman nan. Idan ka ɗauko shi za ka dawo ka shigo, in ka zo farko za ka buɗe shi kamar haka da kuke gani, zan buɗe shi. To shine wannan, in ka gaba irin wannan bane ba sai ka shiga ka ɗauko wanda yake irin wannan. Idan ka buɗe shi haka za ka yi setting ɗin shi, duk wanda za su nuna ka wuce, in ka wuce za ka setting ɗin shi. Wannan auto interval time ɗin ka sa mishi 10 ms millisecond, 10 millisecond kenan. Nan kuma action cycle times, ma'ana so nawa zai rika danna maka, ka danna 15 times. Nan kuma touch and delay ka sa mishi 10. To in ka kammala wannan, mu abin da muke so kawai mun gama setting mu, saboda wannan din shine iya abin da muke bukata kawai a wannan abin da zamu. To da zarar ka kammala wannan, kawai abin da zaka zo sai ka zo ka danna start service din nan anan gashi, sai ka danna cancel din nan kawai. To kaga gashi ya bude maka. To in ya maka kawai sai ka yi minimizing haka, sai ka zo kawai ka shiga ShareiT Lite ɗinka. Shi nan za mu shiga. To in baka yi rajista ba dama kawai nan za ka shiga ka yi rajista, in kuma ka yi rajista shikenan. In baka yi rajista ba kana shiga, in ka shiga nan din za su ce da kai yi rajista, wanda za su nuna maka kai claiming. To sai kai claiming wannan abin din, in kana yi shikenan insha Allah. To amma mu da muka yi rajista gashi nan kawai za su nuna mana ne mu ci gaba ga komai namu nan. Za mu zo mu shigo nan gurin crazy chest, nan gurin nan za mu shiga. Bari mu dauke wannan ku gani, gashi ku ganin crazy chest. To abin da yake faruwa a normal, idan za ka yi da hannunka wannan crazy chest din, zai yi wahala ka wuce adadin, kamar zai yi wahala a ce ka wuce dannawa 4. To amma in ka amfani da wannan app din za ka yi, kaga dannawa 15 zai maka. To at least za ka iya dannawa 11, shine nan wanda ake iya yi. To kawai sai ka taho nan gurin plus ɗin nan gashi nan, sai ka danna shi alamar plus ɗin nan gashi nan, sai ka taho haka. Zan ƙara nuna muku shi, wannan plus ɗin gashi nan a jikin wannan abin, shine nan za ka danna shi, wannan namba ɗaya ta fito. In ta fito za ka iya ƙara duba, sai ka sa ta nan setting daidai inda na saka ɗin nan, ita nan za ka saka shi gashi nan, shi za ka saka shi. To za ka iya danna kan wannan one ɗin ka ƙara ganin cewa abin da muka sa ɗin nan yayi daidai, kuma gashi nan yayi daidai. Duk abin da muka sa ɗin nan daidai yake. Ga 15 ɗin nan a nan gurin a 10 take ko, nan ga 15 ɗin nan, nan kuma ga 10. Dan haka kawai sai kai done, ka gama abin da za ka yi. To kawai da ka zo sai ka danna start to claim. Idan ya zo tuɗin nan kawai sai ka danna mishi wannan alamar play. Kana danna play ɗin nan kawai sai zai kama danna maka, zai kai har 11. To in ya kai 11 nan shikenan, kaga shi ka 7.6. To kaga kai 11, kawai sai ka zo ka danna kai solving din shi, zaka iya magoge shi gaba daya, shikenan ka cire shi yanzu. Za ka ga 11 kai accounting. To da zarar ya counting kawai sai ka zo kai open, za su baka guda 11 ka nan 11 ne yanzu sun koma 22. kun ga da suna 11 sun koma 22. To idan ka kammala wannan, za mu ƙara kuma credit chest din za ku ga ba za su ba mu dama ba, sai sun irga mana wani ɗan mintuna ko kuma awa ɗaya haka. So idan suka irga mana, daga wannan lokacin ya ƙara cika, sai mu ƙara dawa. kun ga gashi nan 47 minutes. To idan lokacin nan ya ƙara cika, sai mu ƙara zuwa mi, in dai muna yin wannan duk awa ɗaya insha Allah, in muka zo wannan kan box din muka riga danna shi muna danna open, za mu ga katin bai yana ci gaba da taruwa, yana taruwa har ya kai adadin da muke so. Insha Allah kullum za ka iya samun guda na naira 500 ko na 400 ko na nawa ne. So idan yawan kuma abin da kake kokarin da kake shi zai baka wannan damar. Idan ka kai adadin da kake so, kaga sai ka cire kayanka kawai. Wannan shine a takaice.
Mun gode. Fatan za ku mana sharing, ku mana liking, sannan kuma ku mana subscribing. Wassalamu alaikum.